kaddara kaddara ta riga fata dan musulmi kaddara ta ka fadawa ya tsallake ba makawa in ta karo ba yadda za ka farrake daure ka ci wannan kaddara kaddara komai zai zo ƙarshe dukkan wahala kai dai ka jure ta kaddara ta afkawa rabu ne zafi da ni. Wannan kenan kuma na tabbatar Sani ba ƙarya yake ma ba domin an tabbatar mishi da haka. Mun riga mun yi sabo da Hamrat tun muna yara, na tabbatar Hamrat ba za ta taba cin amana ta ba. Ka gani ko? Dama na faɗa maka duk abin da muke gaya mai ba zai yadda ba. Zuciyar shi ne kawai ke santa ba kan gan cikinsa ba. Kawai abin da ya kamata mai masa addu'a. Gaskiya ne dan lamarin nashi sun fara bani tsoro. Hello? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaddara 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 ta riga fata dan musulmi kaddara ta ka fadawa ya tsallake. Hello? Komai ya wuce mun rabu da ita. Yanzu ma zan biya bakin titi ne in ta so zuwa anjima sai na zo. Zan zo mu haɗu da kai. To ba damuwa, na gode. Sai ka ji ni. Rabu ne zafi da ni daga cikin ƙagin kaddara tunda na yi karo da kaddara a yanayin da babu daɗi yanzu abin ya cittura ya zanayo tunda babu kowa laifin ban aikata ba ban san an aikata ba kaddara ce ta sani ciki ban sanya ni zanayo ba kaddara. Bai kamata ka ƙi taimakonta ba, baka san a wani irin hali take ba, ko da ba za ka taimake ta ba, to kamata ya ka tsaya, ka ji wani irin hali take ciki, domin kar ka bari shaidan ya ci nasara a kanka, ka kasa taimakonta. Bari so ya yi min lahani, kaddara ce ta sa na kamu da so a zuci. Barka ina yi ne? Na gajiya. Lafiya lau. Kina buƙatar taimako ko? To, taimakon da nake nema ba kowa zai iya yi ba. Saboda ni ba kowa ce a garin nan ban san kowa ba. Ina neman masauki ne. Ta ka taimaka min. Ni fa ba cewa ne ka daina taimako ba. A'a, taimako yana da kyau kuma Allah ma yana son mutum ya dinga taimakawa mutane. So amma kai irin wanda kake taimakawa ne kuma da yadda kake taimakawa shine bata dace ba. Dole in ma faɗa saboda a matsayina na abokinka. Zan baka shawara ka ci gaba da taimako saboda taimako yana da kyau. Zuciyarka mai kyau ce, ba kowane ɗan adam bane Allah yake ba shi tausayi irin naka. Amma mafi yawancin mutane irin ku kaddarar su ta fi ta kowa muni. Amma baka yi haƙuri maganar ta ɓata maka rai. Ni ba na haka bane dan ɓata maka rai, kawai na yi maka wannan faɗan ne a matsayinka na amini na. Kar ka damu, na ji daɗi kuma na gode.
wannan shine yake tabbatar mun da cewa kana zaune da ni tsakani ga Allah. Amma ni ma na gode da ɗaukar shawara ta da kai. Masha Allah. To yanzu dai abin da ya kamata ni kaga Ka yi shiru. Amma da Allah fa idan zaka takura kanka ka bar shi kawai. Din na san abin kamar wuya. Ina da kamar wuya. Amma abin da nake son ka gane cewa ni mace ce. Ina buƙatar taimako. Amma fa idan ka ga haka zaka takura. To ka gaya mu kar ka takura kanka. Allah zai kawo mu mafita kar ka damu na gode. Karki da mu. Shiga mu. Na gode. Turƙash, yanzu ina zan kai wannan yarinya, gashi tana da buƙatar taimako kamar yadda ta faɗa. Daga ganin kukan da take tana cikin matsanancin hali, lallai ba shakka tana da buƙatar taimako na. Kinga, ki daina kuka, ki gode ma Allah ma da kika samu wanda zai taimake ki. Na san kina cikin matsala. Ina da tabbacin wannan kukan da kike yi yana da nasaba da halin da ya baro ki daga gida. Ta yaya bawan Allah nan ya san damuwar da ke damuna da har ya san tana da nasaba da gidanmu? Kika ce me? A'a, ba magana ne ba. Ko ka ji na yi magana ne? A'a, ba magana kika yi ba. Kawai yanayinki ne dai ya nuna kamar kina magana. Haka ne. Yanzu ki iya kwana a hotel? Ka gani nan, ni duk inda na samu zan kwana, ko da ku a masallaci ne. Haba, kamar ki kina mace ki kwana a masallaci ai bai daidai ba. Kuma ai ba lissafi a ciki. Ke dai ki faɗi inda kike so in kai ki, kuma insha Allahu zan kai ki. To shikenan, kai ni gidan matarka. Ni ba ni da mata, amma zan kai ki hotel. Ina ganin haka zai fi miki mutunci. So na gode. Kaddara, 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 kaddara. Ko bai miki bane? In bai miki ba ki magana sai a sake miki wani. A'a ba haka nake nufi ba wani abu bane. Yayi min wallahi na gode. To sai dai abinci nake bukata saboda tun safe ban karya ba wallahi. To me kike bukata? Duk abin da ya samu. A'a ki faɗa dai ra'ayinki sai a siyo miki. To kaman ko sakwara aka samu zan ci. To ba damuwa yanzu bari a je a kawo miki.
To yanzu sai ki dan samu ki dan zauna ki dan huta ko sallah ma sai ki kafin na dawo. Kaddara ce ta sa na kamu da so a zuciya, kare ki bari so yayi min lahani. Kaddara ce ta sa na kamu da so a zuciya, kare ki bari so yayi min lahani. Zuciyata makanta da a ce ta da bauta, to jini na da fata za su raba wuta a soyayyar ki. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Barka dai. Kana nan kana ta aiki. Wallahi ai in dai aka ce maki dare yayi, yanda kika san kare haka nake. Ba da nan wallahi. To kai ina za a hada dan kare da dan mutum. To haka. Yanzu dai ba wannan ba. Nawa kace min ma kana bukata? 10,000. In na samu 10,000 nan, to insha Allah ko me kike bukata an gama shi. 10,000 kacal kake. Kacal ta ishe ni. Shi biyan bukata ya fi dogon buri. Bare mu. Kirga ka gani nawa ne? Yo ai ka gama jika su da miyo. Dubu 20. Kace nawa kake bukata? 10,000. Na baka 20. A kika ban 20. To ka tabbatar da abin da na saka bara a samu akasin haka. In Allah ya ba wani kuskure ba akati. Kar ka saba alkawari. Insha Allah. Kar ka saba alkawari. Insha Allah hajjaji. Ka fahimta? Ka cika alkawari. Ka tabbatar kar mu samu akasin haka. Aka samu akasin haka. Ba matsala Allah da. Insha Allah ba matsala. Yanzu ina jiran ka. To shikenan. Nagode. Dakata! Kar ka sake ka zauna mana a kujerar nan. Domin idan ka zauna a kujerar nan, zan yi maka abin da za ka yi da na sani na a rayuwa. Ka fahimce ni? Ba laifi bane idan masoyi ya baiwa masoyansa umarni. Na ji daɗin wannan umarnin naki. Kashedi na ƙarshe da zan maka shine
kar ka ƙara takowa layin anguwan nan da sunan ka zo gurina. Balantana har ka ɗauka ƙafa ka shigo cikin falon nan da sunan ka zo gurina. Idan zan zo wajen ki so 1000 ki min wulakanci ba zan daina zuwa ba. Kin san dalili? Zuciyata ce take son ki ba idanuna ba. Sa'annan ina bin umarnin zuciyata ce. Ba zan taɓa bijire mata ba. Kakka yi kuskuren aikata abin da kake shirin aikatawa. Domin ko zan yi maka abin da duniya za ta yi Allah wadaran da kai. Karki damu. In dai akan wannan ne zan jure. Kuma ba zan taɓa gajiya da azabtarwa da zaki yi wa zuciyata ba. Ki jira dawowa ta anjima. Malam lafiya? Wani taimako na zo nema a wurinki. Amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki. Amma malam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauki ka rabu da ni. Me yasa? Bana so ka sa rayuwarka a cikin hadari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan ci. Su waye? Zaki ji dalilin bibiyar ka muke mata. Da zarar mun kammala aikin mu. To, kai kuma daga wace duniya? Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke. Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta? Kai shi kenan kai a rayuwarka ba ka iya gane matan aure? To kama ne da su matan balle a gane? Su matan aure ɗabi'ar su tafiyar su kai har ta sa kayan siya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure a ababuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba kuma ba. Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce ai. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. To Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku. Kin yi lattin awa biyu. Zan biya haddasu. Ina kuɗin? Nawa ne? 500 ne da 70 hada riba. Riba ko kuɗin ruwa? Yadda kika kira shi. Nawa za ka siye ni? Ban gane ba. Jabir ka kai ni kasa sannan kai zaton za ka fita lafiya. Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai muna alƙawari? Faɗa ko kai. Ba a koya miki gaishe da customer bane a wajen aikin naku? Me za ka muku? Kunji. Waitress na tambayar ku me za ka kawo muku? Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da shrimps mai sanyi ki kawo min ina jiran ki. Yanzu wa ke nake so dauki asaran wannan abincin? Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri. Dakata Salima. Zuciya ku ta da san mai kulawa. Kar ki kuskure ki tsuguna. So ne ya saba abin da
nake so kadarar so. Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina. Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira da zan zo in same ki. Kadarar so. Zan ba mu zuciyarka wata sakon da har abada ba za ka taɓa manta da shi. Ban jin akwai sakon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki. Sako ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na. Babu shakka, yau zan kashe ka na ji. A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da ka ban amsar su. Na yi asarar zuwa duniya. Najib ka amsa min. Me ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya Najib. Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni? Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka. Dakata. Da a ce babu zuciya, ƙaunarki da ba ta mini lahani ba. Wannan yarinya da ka gani, Ladidi ce. To, Ladidi wanka, Ladidi mata gwamna. Haka babancin ke mata gyara. Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Ina ƙaunar kikin ji Ladidi. In life, people go in search of greener pastures, either to achieve an aim or to meet a target. To kai wane ne kai? Na Ladidi ne. Au, kai ne da ma ake cewa ka haɗa sunanka da sunan ƴar gida da? Wai me yasa wa madiyan kauyen nan ba sa son farin ciki na ne? Kowanne gara yazo sai ce yana so na. Ladidin banza, Ladidin wofi. Gaskiya ka kaci ƙara zagin nan. Arewa Medium presents Na Ladidi the series. Lost in the city and in pursuit of his mission in the world of glamour, he comes across many hurdles, faces a lot of challenges and passes through several tests. What is his fate despite these obstacles? Find out in Na Ladidi. Da kake takama da shi? Kai mai takamaka? Murzu, tashin hankali, artabu, bala'i, rigima. Shi yasa manzo Allah ya ce fali yakun khairan aw liyasmut. Waye kai ne kake takama da shi? Allah. Lalle ka rike babban bango. Haba Ladidi, wai yaushe ne zan burge ki ne? Yaushe ki karɓi soyayya ta ne Ladidi? Har sai ka zama Adam ya zo ne. Umar M. Shareef. Wannan ita ce Rahama Sadau. Kayan nan ta sa a waƙanta na Baby Banza. Jibi kuma ko kayan Amal Umar. Ladidi, ta yaya zai wani kamanceceniya da wani? Ladidin baba. Starring Adam A. Zango, Rahama Sadau, Umar M. Shareef, Amal Umar, and introducing
Written by Jamil Nafsin, produced by Suleiman Sazisu, and directed by Alfazazi Muhammad. Naladidi, coming soon on Arewa Medium YouTube channel.